Ice cream? 早上好中国，现在我有冰淇淋。 Na gwada sabbin platform da ake samun kuɗi kuma number one shine wanda ya kasance favorite ina mu gangara bidiyon. Wannan shine number 4 Waplus wanda aka fi sani da Wabot. Wannan platform ɗin za su baka 96 naira 96 kenan kowane account. Sannan kowane account in kana da account guda uku kaga 96 sau 3 sau 7 zaka samu naira 2016 a cikin sati guda. Sannan idan kana da multiple account zaka tara kuɗi da yawa. Kuma baka sai da ake bude multiple account ba, na yi bidiyo a kai gashi nan zaka iya zuwa ka je ka check in. Free ne. Sannan wani da ka withdrawing less than 5 minutes ko kuɗin ka za su sauka. Bari mu je number 3. Number 3 shine Money 60. Su ma waɗannan platform ne suna bada kuɗi sai suna biyan 180 domin ya fi Wabot ma 180 per 24 hours kowane account guda. So shi wannan yadda yake aiki ba, idan ka sa account uku al misali 180 times 6 za ka samu wajen 3,700 a cikin sati daya. So sannan shi wannan kawai drawing gaskiya na ɗaukar lokaci kafin processing, yana ɗaukar almost 6 hours. Bari mu gangara number 2 wanda shi ya mafi number 1 din. Shi wannan number 2 da kuke gani su ne port 7, sannan kuma shi ma yana daɗin harka, suna bada 2.08 ne per 24 hours kudin da zaka samu. Sannan shi wannan idan baka so ka linkin WhatsApp ɗinka ma zaka yi using da shi, sai akwai WhatsApp message tag manual, zaka tura mutane message ne ta private sabbin contact kenan. Sannan nan sai ka je ka claiming din kudin ka kawai. To shi ma ga da yadda zai kasance wajen 4,000 zaka samu a sati idan har ka linkin account akalla guda 3. So na baka son linkin WhatsApp ga nan manual tax na zaka yi yin su. Yanzu bari mu gangara number 1 wanda shi ne favorite ina, kuma gaskiya ina ji da shi saboda kusan 240 naira ke bayarwa for 24 hours. Sannan kuma fa ka sani cewa da WhatsApp account guda ɗaya za ka iya linkin ɗinsa a waɗannan guda 3 ka buɗe ta. Wannan shi ne number 1 cash link 5. Sannan ana bada 240 naira per day. Shi ne favorite ina gaskiya. Idan shi wannan kana withdraw within seconds kawai zaka kudin ka ya saka, normally it's very fast withdrawal din gaskiya. So ya kamata ku bude da WhatsApp business yadda zaka linkin akalla at least 4 accounts baka da matsala kuma. So kowane account ɗin ka linkin da waɗannan platform guda 4 kana monetizing din account guda ɗaya. So idan yayi sati al misalin account 3 ne, ga nan adadin da kuɗin da zaka samu shine 15,204 account 3 ka linkin su da waɗannan 4 platform ne. So in account ɗaya ne kuma ya kasance 1,000 da wani abu ne. So a sa account 3 ya fi wanda zaka samu almost $10. So in kana samu wani issue server wannan kaman wannan da kuka gani 2 minute account registered, na yi bidiyo akan yadda ake registration ba tare da samun wannan matsalan ba. So please ku subscribe. Thank you and I'll see you on the next one.